mutane suke ina ga sauki domin ko za ka samu sassauci dangance ga hukuncin da hukuma ta tabbatar a yi ma kana ji ko ka ji ko mu je gara ka mana wasa a aikin ina ta kiran kina kin ki tsayawa ina sanin abinda kake so duk inda zai ko ta je gun shi ina so a gidan ku dai ba matsala ko lafiya galau ya na ku lafiya na wa dan Allah zan samu lamban wayan ki ya mai da Allah bane da waya gida an hana ki rike waya kenan kai to yanzu ya za a yi kenan mu haɗu yanzu ba zan samu lamban ba kwata-kwata don Allah ya haƙuri kidan kwatanta min wajen gidan so da gobe in dawo babu matsala amma ne ka ga in ta hayar ce za ka ga wata milawa mai kyau kai amma na ji daɗi wallahi na gode to shi kenan na gode sosai wallahi Waya haka ne wai ya gara wai a dawo lafiya yaro ko da san ba san bukata yau rabalin ne za su gane ko dan waye ba za su gane dan kawai musta ai ba wannan ya ne ko da kin yin koran maganin isa Allah ne sarki dole ka tsina duku sai godiya ina zurfin sallo sai godiya Allah ne sarki dan wani bincike zikin abubakar ya bane kana yadda Allah ne sarki yana ne ba wani kowa ne Allah ne sarki kamar Abdul Qadir dan ba Allah ne sarki muna nan ne kazuna Allah ne sarki mai da halin alaji sanda lahira sai mun zo Allah ne mai duniya mu hada duniya maraba Allah ne sarki zaki ba mangara mai ayo ba mu ya Allah ina nan ina saurare wannan ma ba kala kai kala akwai ne kai wannan ruwa kai na'am ya wasa wai ba mu sai ai girma ko mai girma kudin shi ne ba kudi kai mu dura da shi duba da shi ya ko an samu kalgo ne ya haka idan liman ji ka liman ganin ba gona za a ba a dawo lafiya yaro ko bai san cikin ba san kukanta yaro ko bai san ciki ba ya san kukanta Allah bai sarki dole a ji a garo tana maganin makareci ga ji tamburan
Kina tunanin hakan ga? Haka ya yi. Kin san shi? Wanda ce yana son yin magana da kai ba da lili ka san shi ba. Haka na, amma da kin san da samarin ɗaya suke mun taɓa yin wani wallahi ɗaya har yanzu abin shine a raina. Yasa nake tsoron maza wallah. Allah ki haƙuri minti biyu. Allah ya sa ba irin su bane. A mun kawata. Ka rike min amana. Ba matsala. Kawata ce. Ba matsala Madalla. karki da. Sai kin ƙara so. To shi. Baki da Allah in tambaye ki. Ke ganin waccan akwai Allah kamar na taɓa sanin ta can da muka da. A wannan kawata ce yan uwa yan mama. Tabbatar wannan kin tabbatar wannan ni na ga kamar na taɓa gane ta a wani guri ne shi isa na tambaye. Ba ma yan Najeriya ba ce. Kwata-kwata. To yanzu ya kike so a yanzu ina son ki bar lambar ki saboda yanzu lokaci ma hakuri san lokacin da zan kira ki na mu haɗu wani guri ke babbe wanda za mu magana saboda kin san harkar so irin wannan ba da gaggamuwa a hanya ka ga mace ka zauna kai abun nan ba lokaci da wani yake ne da shan da insha Allah Allah ya rika Allah ya daidaita al'amuran namu da kana To ba da insha Allah gobe karfe 12 haka na taso da kai zan nemi ki a insha Allah a dawo lafiya dan liman ji ya aka yi dan liman ji kan liman ga ba gona za a ba a dawo lafiya yaro ko bai san cikin ba san kukanta Allah dai sarki yaro ko bai san ciki ba kukanta Allah dai sarki dole a sha garin tana maganin makareci ya ji tamburan na'am mashi maganin manya ai ko an iya balanta na an yadda Allah dai sarki kashin bugun kai ko an iya balanta ne an yadda irari mace ne Ibrahim ya yi madan Audu sai godiya Allah dai sarki gamuwa goma kyauta goma Allah dai sarki mun ce mota ya ba mu Allah dai sarki mulki maganin kisa Allah dai sarki dole ka tsana an duko sai godiya nana zurfin sallo sai godiya Allah dai sarki dan uwa rabin jiki cikin abubakar ko an iya balanta na an yadda Allah dai sarki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi kai nazu ko wala kana kai naka ba ni makwacin nan a oga ɗanan gudun na abubuwan da aka karɓa a hannunsa ajiye mun su ga wayar tashi kai na oga number minista fa minista sawa ta yana ba kai Allah ya biya fa ina san bilas to samu wani lambar wani gwamnan naka mu kira shi ka sa nan ba aka ce sauran ba kai ka sa nan ba aka ce gwamnan naka hello daddy dadin wa dadin kai dadi anan kana makarantar kamu hello ya shi wai masu tagore mun kama wani yaro ne ga shi ne a makarantar mu a makarantar mu ga shi nan mun ajiye sa ya za a yi to ya mana
citta kawai ya ne Masta ma ko mu ya canja ne. wannan ne kawai mu. Saurara ya yi magana ya yi magana. Ku dakata. Wait. Ku bari za mu. Muna jin ka. Muna neman miliyan 30 ne saboda zuwa kwana uku. Kwana uku ka ta ba haka ba za mu wanda ka ake zuwa da mu tura ce. Ya kamata a ce Alhaji Isu ya zo a ɗauke motar nan daga nan gurin. Motar nan ta ishe ni a gurin nan. Tun da ake magana kuma har yanzu kuma amma abu ya gagara ya yi ya tsaya cikin aikin banza ke irin wani abu yana bata min rai wallahi. Hello, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi. A ina ne kuma? A wallahi ni dan uwan babansa ne. Abokin babansa ne ni wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi. No kuma. Wallahi tallahi yallaɓe billahi allazi la ilaha illa huwa yallaɓe wallahi tallahi bani da naira miliyan 30. Wallahi ba mu da naira miliyan 30. Wallahi tallahi abincin da zamu ci wahala yake mana. Dan Allah dan Annabi ka taimake mu yallaɓe. Wallahi ba mu da ita. Dan Allah dan Annabi kai mun rai. Kai mun rai dan Allah. Kwana uku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Dan Allah dan Annabi yallaɓe kai hakuri. Wallahi in kace in fito ma da naira miliyan 30 yanzu. Wallahi tallahi sai dai mu kashe kanmu. Dan Allah dan Annabi ai mana hakuri. Dan Allah ai hakuri. Dan Allah yallaɓe. Dan Allah a taimake mu a rage mana wani abu dan Allah dan Annabi. Dan Allah a rage mana wani abu. Ta bara in je dan Allah in yi kokari. Dan Allah kai ku kashe mun yaro ina so in magana da shi dan Allah. Dan Allah ku taimake mu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni abin ma na rasa ma ya zan yi ne ma kan na ma zan fara gaya maka wallahi yaron Aminu nan nawa ne wallahi aka kama ga ubansa baya gani kuma wallahi sun ci naira miliyan 50 miliyan 50 ma sun ya zan ba wallahi wallahi in je dan Allah ku yi haƙuri dan Allah yalla bai ayi haƙuri dan Allah miliyan 50 dakata a'a zan da wallahi kashe mun yaro zasu ba zan yi dole su kashe mun yaro wallahi Allah bai musu kar a wallahi tafiya da hakuri Allah bai bara in je da to kai yanzu kana da kuɗin da zaka ba su ne gara in je ko gidana ne sai da abin da na mallaka ka bar mu da aikin mu ka bar mu da aikin mu wannan bari dan Allah ba za su kashe mun aikin bari dan Allah ya karka ka bar dan zan je in dawo dan Allah ku yi hakuri mun na ji an ce in kidna ba sannan sun fara yawa a wannan yanki dole fa sai mun tayi tsaye fa no problem. Na yi da shi gyara mai shi a ɗauke ma a gyara mai komai amma ya tsaya zai nuna man doron iyayi amma zai kace wani abu na ke biyan kuɗi amma ya aka yi. Hello, Alhaji Abdullahi. Na sani ba yi magana siyasar nan bace ba na gaya maka wanka kyale ru magana in dai wai yan daba ne ko da yan wasu menene ni mu babansa ne kawai ka bari zaka hada zan hada kai da su komai zai daidai insha Allah. Ba damuwa bane ba. Ana gaya ma ka jira ka saurare mu mana. Ka tsaya ka saurare ni idan mun ji abin da na ji maka na gaya maka shi zaka yi amfani. Saboda abin da muke so ba damuwa to shi ke mai ba damuwa
gaya min cewa sati ɗaya da kwashe kifi a wurin nan, amma yau gashi na zo dai na ga alama ta nan ya fi ma shekara da wurin lalacewa shi. Kwastomomi ne ba sa zuwa, sun ɓata wurin ne, me ya faru amma ba yanzu ka ba ka ga ai bana shi dai yanzu dai ba abin da zai iya gaya min akan cewa na zo da ido na gani, in can yana kira ni a waya ko kuma ina gaya min a waya gani a waya yana gaya min labari, to yanzu kenan ga shi dai yanzu na gani da ido na, to don haka yanzu wannan mataki a daidai dokan mai. Wato mutane dai yau sai Allah, mutum sai Allah, wuri duk ya lalace, ciyayi duk sun fito a wuri duk ba abin nan ga baki ɗaya yanzu me ya dace? Bari in ji ko za shiga, ko yana online ko yana busy ban sani ba. Assalamu alaikum. Aliyu, ni ne na dawo ai, gaskiya na dawo, na samu dawowa, kwana na biyu da dawowa yau. Ina ma nan gidan gona na dan zo na isko wasu abubuwa da yi, to amma dai ina son ma yanzu a ci domin ka dan same ni anan, ka same ni anan, ka same ni. Ok, kana ma gida kenan. To wannan gidan gonan na kusa da kai, to kaga ma ta zo gidan sauki. Wallahi na zo ziyaran gidan ne yanzu ma, kawai da yanzu ina buƙatar ganin ka. Mutane ba gaskiya. Wato Alhaji Shaibu na ɗaya tafiya ne, ina Najeriya, kwana na biyu da saukowa. Wallahi ina Najeriya, amma Assalamu alaikum. wa alaikum salam. Alhaji Shaibu yayi da Allah dan iman afuwa, zan kira ka daga baya, ga wani nayi bako yayi, to na godiya ne, shi na kira ko to yayi. Assalamu alaikum. An lafiya. Alhaji Ali. Ya gajiya. Ya yau. Alhamdulillah. Ya hidin nemo ya aiki. Ya Ya fama da mutane abubuwa. Kuna nan? Wallahi muna nan. Ali ka buya. Da aiki dai ne ko? Wallahi to yayi. Abubuwa ne nake dan so mu tuna da kai akan abubuwa na wato kamar irin fili na wanda yana a raina na bakin kasuwa, ban rasa faɗa mashi a lokaci. Gaskiya ne wannan. To wani lokaci na dawo na dan zo wurin ziyara ta bazata kamar haka, sai nake tarar da mutane yan kasuwa, shin wurin haya ne aka bada shi, ya aka yi ban sani ba. Sai gashi ma kasuwanci ma ni ana yi wurin, an faka man motoci da yan kasuwa waye abubuwa ma dai abin bakin gani. To wurin da na dan ɗauki mataki a dan koya musu hankali ne, saboda na ga kawai ba su yi a bisa tsari ba. To yanzu kuma na zo nan kuma ziyaran gidan gona na, manaja na kira wayan shi na ce ne ga nan zan zo Najeriya, ya gaya mun cewa babu ne, na tambaye shi ya abubuwan suke tafiya, ya ce ma lafiya da amma ya sati da kwashe kasuwa ba yanzu sabo za a zuba. To kuma ka diba Alhaji Ali da ne tarar da wani kai diba ka cewa an yi sati ɗaya ne da kwashe kaya a cikin wani gaskiya. Mutane ba gaskiya, da mutum ko kuma ka bashi amana idan ba haɗa da ku ba, domin ku adadin tsoron ku, domin ku manya ne a gari, kuma duba da yanayi da abubuwa a da jari, ku ne irin gari, ku a gari kuma report na kowane kala yana tsoron ku ga yaran. Assalamu alaikum. Alhaji Haruna, kasan dan kwana biyu nan, wata biyu nan da ta wuce an samu wani dan akasi. Wallahi ina cikin wani kes ne. Gaskiya da yake nauyi ya muku yawa, haka ne. Wallahi akan yaro na ne, wani dan okada ne ya buge shi kuma har kare kafaye, to kuma yaron nan ashe SB ne ma ya doka. Shi dan okada ne ma aka kama shi da shi. Subhanallah. Yanzu ina kan bincike wannan ne, na gaya ma wasu abubuwan da sai dai a hankali, sai dai a mana uzuri.
a gaskiya uzuri ai dole a yi maka uzuri saboda yanayin abubuwa gashi kuma to ya yaron yake da sauki to da sauki alhamdulillah ban sani ba Alhaji Ali ne makwabta yaron wajena ne yaro wajena ne to ya yaron ya jikin nashi alhamdulillah jiki da ya sauki kenan sai dai godiyar Allah to Allah ya ba su umarnin a ce cewa su kai da kasuwa wajen bakin wannan gurin inda ne ba da kuma wannan yaran gaskiya ya dace saboda abun ne ni ya bani mamaki baki ɗaya lokacin da na fusata ni na yi ma abun da ne tunanin ma yake saboda kushin ta yawa amma idan aka da kuwa ni dai ba wata a ce su yi in na zo nan ba in zo nan in zo nan misali wannan bai dace a ce su ba kuma insha Allah za a bincika insha Allah yayi na gode Alhaji Ali to yayi Alhaji Ali za ka tafi ko to kuma mi ma zai hana tunda da ni ma na dan gama abun nan zuwa ba kuma idan na tsaya na mare na zai baci saboda irin abun da aka yi min sauran wasu abubuwa ka bari in je in rage man hanya sun in ma soke gida ko ba wani abu Alhaji Ali Yawwa, kai ne ɗan kawo kuɗi? Kai ne babansa? Ni ne. Kudin sun cika. Sun cika ne dai. Ku buɗa ma ku gani. Sun cika daidai suke gani. Daidai suke. Laushe ko mage. Sun kai ko? Sun cika? Sun cika. Kai ya ce magana. Sun cika. Allah kare masta. Waras da idananka, buɗe idanka. Askawari. Yaron na wafa. Askawari na turo. Askawari. Gida ba dauke shi ba. Askawari. So ya sanya taso mu je kawai ba dai ka har ka kai musu kudin ba na kai musu amma sun ce zai su kiya da yasa ba ka jin magana to na da ai saurari magana wani a kashe mun yaro mun ce ka bar mu da aiki su kudin nan in da ai saurari magana wani kashe mun yaro za a yi ba za a kashe yaro dan Allah ku yi hakuri yanzu sun ba ka yaron sun ba ka yaron sun ce za su kawo mun shi gobe kai wannan miliyan 30 ba wani abu bane ba sai da muka ga dan Allah ku yi hakuri dan Allah dan annabi bara amma zan je ma dan ba sani ko sun turo wani rika kallo ko ina magana da mahaifinsa dan Allah ba buru wani ku yi hakuri dan Allah suke cewa duk mun haddasa abu amma ba za su kai mana da gudu ya kun yi waya da Alhaji Abdullahi a yaushe za a samu kwana
ko ta tauna ke da kun yi wa da shi kenan kwana biyu da waya ko dai samanin haka za mu samu kwana biyu yayi ba sai mu shiga daga ciki sai mu ƙara sabuwa sai lafiya ya aiki ya abubuwa kwana biyu ko ok to shi kenan aladen Allah a fito lafiya Allah ya taimaka Allah ya tsare Allah ba da sa'a ka gani idan mun tattauna da dai abin da a selection ji za mu yi da misalai ko me ka gani wannan haka yake domin dai ka san abubuwan ne sai da kuwa in ba ku abun ne ba mu jin wasu labari kamar irin yadda abubuwa kasancewa Najeriya ta lalace Najeriya ba gaskiya amma yau kana ganin da gaskiya kamar ya kasance bisa ga a ce ma ba tare da domin in a ce kuna sa ido akan irin hidimomin da ka taya mu dai muna alfahari da kuwa muna jin daɗin muna alfahari da ku kuma a duk inda muke ba mu taɓa mantawa da ku domin mi ko da mu da gaskiya kuma kuna yaba da abin da ya dace domin in ba da ku ba harkokin mu nan ne wurin ma arba yake kenan sai rufe ba sa nan a uba gida to ya san mun yi magana da shi za mu zo ai ko ma ba nan ce kofar banoma mun ne yi ka magana gane su da ba shi sai mun ka kira cire su za mu yi waya da shi akan mun gaya mai ba wata citta ba komai ya ware na mutane kuma ya mana haka ya san da zuwan mu ya rena mana ya masa da a uga kai ka san ne kawai ba ne kai da abin da yake faruwa na sani yan daban nan yan garejin nan baki ɗayan su area nan baki ɗaya sun san hannuna suke wannan ba ka faɗa ba ai na san haka ne kawai dai kawai ka ce yaranka ne ko wani abu misali ne ai na san wannan naka ne amma ni yanzu ka san dai irin yadda abubuwan ke tafiya yanzu shi ne kice ma yanzu duk dai za mu zo wurin zama ne kuma duk abin da a cikin bakin mutum ko wani abu gada ya nauyi a baki ko kuma nauyi a abin nan zai faɗi abin da ya dace da kuma matakin da adadai a ɗauka domin yanayin yadda abubuwan suke tafiya gaskiya ne to amma yanzu ban ka halin ka ba kai hakuri ka gane idan muka zo na yanzu ya ake ciki ne game da alamar da sabon da har ba lokaci ya riga gabato kuma za mu iya samun akasi akan in ba mu tsaya mun akan mu da mun shirya akan abin da ke tafiya ba gaskiya ranar dama abin da na daɗe ina so mu yi magana da kai kenan saboda ka ga yanzu yanayin lamarin nan idan muka yi sake fa jam'iyyu musamman ma mu tamu da muke a ƙasa yanzu ya zama dole sai mun ɗauki kwakwaran mataki waɗanda za mu neman makammu yanci. hakan hakika na sama da jama'a muna alfahari da mutane to amma ya kamata wannan hanyoyi kamata mu shiga mu fita a yanzu bangaren mu nemi mata da maza da yan jigaliya namu da muka san da su aje ya kamata mu tuntuɓo su mu san harka za mu bude akan su saboda kaga kar ya kasance muna aje da kuɗi mu amfani da su ko kuma ya kasance siyasa ta riga ta gabato mu zo mana da hanya da kamar dan kasan kan dole sai an amfani da to bangala kan magana ranka da wannan magana kai ma da ka zo da ita tana da muhimmanci saboda kaga a wancan lokutan da assalamu alaikum muna da alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhaji abdullahi barka da zuwa barka da zuwa kai barka da zuwa assalamu alaikum gida to alhamdulillah sannan da zuwa da wannan ta fama kokarin cewar na tura ruwan mu ko da kire na fama ya makarfin sako na ji na tura ruwa gurin samu zuwa fatan harkokin yanayin da zai abubuwan su inganta wallahi kun san yanzu lokaci ya riga ya gabato lokaci ya gabato ya samu ta riga ta sawa kai kuma jam'iyyar mu sabuwa ce yarinya ce jinjiniya ce sannan kun san lamarin da bai yiwuwa sai mun sa mata a ciki mun kuma kawo al'umma masu supporting ɗinmu daga maza zuwa mata daga masu zaman manya zuwa gaskiya dole sai mun bincike saboda kaga irin su oga injiniya da wayannan haka duk mun tsaya mun tattauna akan su ba to sai ta akan me ta faru me zai je dawo saboda kun ga maliya na mu nemo maliya da mata mata bayan
kaga to yanzu wangare na san ka san kowa na san wani na san wannan na san wani domin ka san irin wanga ce na farko na san wani irin wanga tafiya to ya zama dole a ce mun samu taimakeke na irin ta su wannan domin dai ka san ba wai in ce ma a shiya ba ko kuma a state ma dole state da a Najeriya yana da maganar federal gama gaba ɗaya ina san da to kaga sadaka bi sabilillahi akwai mai niyya sadaka bi sabilillahi karama bi sabilillahi Allah karba sadaka bi sabilillahi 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 wasu abubuwan da to na tabbatar da ruwa sadaka bi sabilillahi akwai mai niyya sadaka bi sabilillahi sadaka bi sabilillahi kaga irin waɗannan mala ai abin tausayi ne kuma da yadda za su yi fa a wai babu yadda za su yi da yadda za su yi irin waɗannan da a ce akwai wani janasin da a ba su na taimako a ce za su ya isa ma a ce sun daina wannan barace-baracen yanzu wannan na ala ai abin tausayi ne garjejen mutum irin wannan malam ce dai ita bin titi ina karɓa 50 20 10 ai duniyan nan malam gaba ɗaya sai dai hakuri kawai kamar wannan dai a ce an samu wani abu an bashi ya isa ma daina wannan wahalar ina ta yawo ina ta mutum ki bi jikinsa gaba ɗaya ai wannan duniyar nan sai dai a hankula ko a za a yi sai dai a hakuri kawai Allah ya rufa mana asiri gaba mun nema ba ka zaman shi a cikin wani hauli ko kuma da mana misali a ya wuce ba karamin aiki ba ni ko na san da aiki da mana me yasa an ce ka nemo shi ka gani shi hadin kansa muke nema aiki na zo na shigo ashe shi ma an ga ya ce ya yauya da kai akan cewa kana nan ni ma na riga na kusa maka da shi a baki nake kama sauran kuma wai ma tana ga tana sai tana tana zuwan ku ko kuma daga wayan kira to shine muke magana da adamin zuke cin ya ma hadin da ku muku jawabi nake ce ai na kira ku a waya saboda ina son zuwan ku kasance mu zo mu san wasu ake ciki akan al'amuran nan haka ne gaskiya akan magana shi jagoran matasa da sauransu gaskiya da kuma kai da ke ummaniya suna hannunka nake son to jiya ya ake ciki ya za a wanda zama za a tauna ayi akai saboda abin nan ya riga ya kusa kun kun san kowa ne kwarai ka dukkan abin da kuma shi ban ce kuma a wasu ma tare da gaskiya ne sanan da abin da kuma kun cikin amana da ruban gaskiya ne insha Allah saboda haka ya kamata a duba na abin da nake gani a cikin lamarin nan mu zauna muna wannan shawarin cece ko da dai shawara ce muke nema mafita to amma ya kamata mu tsaye da ruwan miyan mu guri guda mu haɗa kanmu mu zo mu zauna mu ga me ya kamata a yi abin da ya kamata yanzu tun da akwai hukumar leda da Alhaji Abdullahi Sani to kai Alhaji Abdullahi Muhammad abin da nake so tun daga shugaban matasa ga kuma shugaban jami'a to abin da ya kamata a ce mun haɗa kanmu haɗin kan nan kada a fasa kuma kai ya kamata ka yi ƙoƙarin haɗa da kuma jiya ta haka wannan ba matsala ba ne domin ainihin wani ne muke na zama na tattaunawa wanga na shi ƙorafi wanga na shi ƙorafi kai ka sai a ga me abin zai saboda na yi oda ta atamfana na kuma yi oda ta injina na harkar noman rani suna nan shi na mai jawabi jirgi ya masa ko ya maka insha Allah to ya haka ya to duk maganganun da kuke yana jin kuɗi na sauraron abin da nake nema kuma a gare yadda nake shugaban matasa to a bani dama yadda ni ma zan samu ƙwarin gwiwar su mu zo a ci gaba da abin nan su bani haɗin kai abin ya ba da yadda ake so to alhamdulillah na ji daɗin amsuwarka da shigowarka cikin wani al'amura
yanzu abin da ke bukata da kai a dukkanin irin abin da ka sani da nake matasa suna da muraji suna lokacin suna son sa sai ka sanarwa da uban jami'a zai zo ya sami ko da lokaci kuma ina son mu tsaya dan Allah ku ya haƙuri ku ba mu haɗin kai ku taimaka mana mu riƙe kai da hannu da ƙafafuwan mu tsaya guri guda yawo ga kun san wani yana da ai mu in game da alaji in game da ko daɗi ko waya taki ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaƙi ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu loma ba ba za ka fi ni a insta kuma ka fi ni tiktok ba ba za ka fi ni da iphone kuma ka fi ni samsung ba ba za ka fi ni da nepa kuma ka fi ni ring light ba ba za ka fi ni da ac kuma ka fi ni fanka ba ko ka fi ni da ado ba za ka fi ni da zango ba ba za za mu duba gidan gona ko za mu same ka. Ina ciki ina duba wani manaja na ne ya bani mamaki gidan nan ina ji da shi akan harkar na saboda abun kare gane ai ba sai an biya. Haka ne cewa amma ka san mu ne wanda muke wa akan lissafin kudaden nan yare ka san lokacin zabe ya zo dole sai da mu ake yi in ba mu ba za a yi ba Allah ka ba sai kun samu abu kuma ku jira mana ba ko ba ka ba sai mana mu ma a dinga duba mana sosai Allah ka kare ana tare kana ji ai zan same ka yau akwai wasu manyan kudade masu nauyi a nake son duk da dai wannan sirrin mu ne da kai ka sani ai ba sai Allah ka Allah ka zan same lafiya yo a cikin dare wani lokaci ka san zuwa karfe 2 mun dawo daga aiki in dai ka shigo za mu haɗu da zuwa 2 da rabi kenan amma da ka fara kira na iya wuya dan siyasa ka san muka duban da kuma sai kuwa san da ne kada ka damu na ya wahala a zaben ku amma karshen da ku za ku tsaya kai mamaki kaga ne nake abinda ma ban gaya ma bane kenan ai wannan daga baya na faɗa ma wannan ne to irin yadda manajan na ne mun rabe ma shi ma ina so Allah to yayi an yi wa alaji ko ba haka ba to yayi ina ji